'Yan TikTok ne na yi farin kati, yau dai na ebo data, muje lokaci yayi, ha zamanin TikTok, sai mai data, aso baya yin TikTok, ku bar shi a Facebook dai, kullum sai ya yi posting, karyar kurewarsa, WhatsApp na duba status, yana gefen turke, ya ce yau ya je London, na shiga location, sai na gano sai na geto, ni ba na karya, inda ka ganna a nan nake. 'Yan TikTok ne online ce, ta min rana da ke nake, in kin ɓata rai a TikTok din na san da ke, soyayyar TikTok na sa yaro ya kangare, samun data ne TikTok na ɗan sake. 'Yan matan TikTok na lura kuna da kyau, sannan ga ku da taste, ko a filin ball tabbas na san kun iya shot, nan ɗaki na ne cikin sama nake TikTok, dan ina da best, ku shigo ciki na baki time, iya soyayya sannan na iya lugayya. 'Yan TikTok ne fushi na ne akan tebul nake TikTok, na ɗau bayan nan gobe na ɗau wancan paper, oga ne yaran oga waska ne, akwai kura na lura akwai wasa, misali boy sallar nan da akwai wasa, ni ne top tifa kowa ya san akwai kara.